Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Rashin sha'awar namiji a wajen mace. Nemi ilimi kafin aiki da shi. Dukkan mace matar aure ko budurwa da ta samu kanta a yanayi na rashin sha'awar namiji, to gaskiya ta haɗu da ƙalubale a ɓangaren zaman aure. Za ta fuskanci rashin kulawa a wajen mijinta, musamman idan ya fahimci ba ta jin daɗin saduwa da shi, ballantana a ce tana da kishiya. Shi ya sa mata masu dabara ba sa nuna wa namiji suna cikin wannan hali. Ƙoƙarinsu su gamsar da shi da abin da yake so. Haƙiƙa wasu matan tun suna 'yan mata suke kashe kansu da shan wasu magunguna marasa inganci da sunan ya rage musu sha'awa. Wasu har jan kanwa suke jiƙawa da lemon tsami suna sha don ya rage musu sha'awarsu, kuma wannan duk kuskure ne. Idan har ba za ki iya yin azumi ba, to ki ajiye burin rayuwa ki yi aure, domin ita sha'awa a jikin mace ko namiji ba cuta ba ce, amma rashinta kuma cuta ce. Ba za ki gane hakan ba sai ta faru da ki. Ko da yake namiji bai cika damuwa don ba shi da sha'awar mace ba, amma kuma matarsa za ta rasa kulawa. To idan aka ce rashin sha'awa ga mace ko rashin jin daɗin jima'i, to ya haɗa abubuwa da yawa, amma masana sirrin jima'i sun taƙaita bayanin gida uku kamar haka. Na farko, akwai wacce tana sha'awar namiji, hasali ma ko zancen jima'i ta yi da namiji, ko da a waya ne ko a chatin, za ta ji farjinta ya jiƙe. Alamun sha'awa za ta bayyana a fuskarta. Za ta ji sha'awar namiji ya sadu da ita, amma da zarar namiji ya saka azzakarinsa a farjinta, sai ta rasa ina daɗin yake. Ita wannan tana buƙatar kyakkyawar kulawar soyayya a wajen mijinta. Ya kamata mijinki ya san hanyoyi, wato sarrafa mace, da sanin wuraren da mace take so namiji ya taɓa a jikinta, musamman lokacin jima'i. Kuma soyayya ita ma tana da muhimmanci a wannan lokacin, wato tana saka mace jin daɗin jima'i. Na biyu kuma shine, sannan akwai wacce ita kuma kwata-kwata ba ta sha'awa. Ita ko za a yi wata ɗaya ko biyu, ta tabbata ba ta da matsala. Idan kin samu kanki a cikin wannan halin, akwai tambaya a kanki. Kina mafarkin namiji? Kina da jinnu, ma'ana suna tashi? Idan duk babu ɗaya, to ki ci gaba da shan maganin ƙarin sha'awa, amma wanda za ki haɗa da kanki. Wannan duk muna bayaninsu a cikin bidiyoyinmu. Idan kuma kina mafarki ko kina da jinnu, su ma suna ɗauke wa mace sha'awa ta zahiri, saboda su rinƙa saduwa da ita a mafarki, sannan za su iya barin mijinki ya rinƙa jin daɗinki. Idan sun ga dama, su ma su hana shi, sai ya rinƙa jin ki salam kamar ba mace ba, ko kuma su hana ki ni'ima lokacin saduwa, sai ki bushe, sai an yi da ƙarfi ta shiga. Gaskiya wannan matsala ce, kuma wani lokacin sihiri ake yi wa mace, hakan take faruwa. Ki yi ƙoƙari a yi miki ruƙiyya wacce ta dace da sunna, ke ma ki ci gaba da addu'a, kuma kina kwanciya da alwala. Idan za ki kwanta, ki karanta wasu ayoyi daga cikin Ƙur'ani, sannan kina share shimfiɗa kafin kwanciya. Kuma ke da mai gida ku rinƙa addu'a kafin ku fara yin jima'i. Insha Allahu za ki yi mamaki. Na uku kuma shine, haka kuma akwai mace wacce tana sha'awar namiji, amma ta fi so ya saka mata yatsa a farjinta, ta fi jin daɗi. Idan ya saka mata azzakarinsa, sai ta ji daɗin ya ragu, kuma irinsu za ka same su da bushewar farji. To irin wannan ita ma tana buƙatar kulawa ta musamman daga wajen mijinta. Sannan kada ki yi wasa da gyaran jiki da kuma tsaftar farji. To amma ina so ki gane, shi fa jin daɗin jima'i ya danganta daga ke, wato ina nufin yaya sha'awar taki take. Yawan sha'awarki shine yawan jin daɗinki. Yana iya kasancewa haka. Allah ya halicce ki, dama sha'awarki gajeriya ce, ba irin ta sauran mata ba. Sai ki ji ƙawarki tana baki labarin jin daɗin da take yi a wajen jima'i. To zai iya kasancewa dama ta fi ki sha'awa, ko kuma ta fi ki samun kulawa a wajen mijinta.
kin ga kada ki ce dole ne sai kin ji daɗi irin nata,